Wai, ya na ga haka, ki sha mangwaro mana. Ban gane in sha mangwaro ba, mai gida tun safe ban karya ba na sha mangwaro ya fara ƙulle min ciki. Tun ɗazu, kai nake jira ka fito ka yi min bayani. Ka fito za ka fita, me kake nufi? Mangwaro? Abinci ne mangwaro? Ba abinci ba ne. Ka zo, ka bani mangwaro ya fara ƙulle min ciki. Gaskiya mai gida ba zan yadda ba, da wannan abin ba. In za ki sha, dashen Allah, ki sha dashen Allah. To dashen Allah? Ai Allah ya rasa abubuwa da yawa, kuma duk abinci ne, ya za a kawo min mangwaro? Ni zan fita. Mangwaro? Ai ciwo ne idan ya yi yawa. Ni zan fita. A gaskiya to ni sallame ni, sallame ni mai gida. Wacce irin sallama? Ka sallame ni, ka bani abin da zan ci. Ka ce ka je gun mai gari. Kin san ma'anar na sallame ki? Na ce kin san ma'anar in sallame ki? Ba dole na ce ka sallame ni ba? In sallame ki fa kika ce. Ai ina da haƙƙi a kanka, ba dole na ce ka sallame ni ba? In sallame kin? Sallame ni. Ko wacce iri ce? A ni kawai ka sallame ni, in samu abin da zan ci. A to menene nufinki? Na ki in sallame ki. Gaskiya ba zan iya irin wannan ba. Ni ma zan ji da kaina. To ni da nake zaune, zaman wa nake? Ko an gaya maka akwai wanda yake zuwa yake ban abinci? To gidan namu ma sun ce sun gaji. Saboda sun ce sun gaji da wannan rashin sana'ar naka ba ka yin komai. Don haka mu je mu san yadda za mu yi. Tunda suna taimaka mana, su ma sun gaji. A gaskiya mai gida, ni ba zan sha mangwaro ba. Wato ke kullum ci shi ne matsalarki, ana nuna miki annabi kina rintsa ido, to wallahi a dai yadda muka tsinci kanmu a yanzu, yunwa ta ratsa ko'ina. A Radu, ni mai ƙoƙari ne sosai. Ke yanzu kin san gidan ya suke fama kuwa? Ɗazun nan mai gidanku yake neman bashi a waje, kwanansu ɗaya cir ba su ɗaura tukunya a gida ba. Lafiya kake min sallama sai ka ce wanda na yi wa wani abu, to ban da komai. To wai kai, me kake da shi ne? To hakan nan na kwana jiya. Me kake da shi? To ko tuwo ba a yi min ba. Na sani, ‘yan kajin guda uku, menene da kai? Kajin guda uku? Shin, kaji guda uku, ya aka kasan kaji uku nake da? To na ji, in kaji guda uku ne, kwan nawa ne? Jan gudu, ka bar wannan baƙar ɗabi'a nan taka ta sa ido ga harkar kayayyakin mutane. Auto, katanga ɗaya ce tsakanina da kai, duk abin da kake da shi, ban da saninsa, katanga gulbi ce da za ka ce ta malalata gidanka, in baka shigo ba, anya kuwa? Wa, wallahi, kai dolla ga farashan. Shin, me ya kawo ka, ko tsiyar ka zo mi? Ka taho da ita ne? Wallahi, ina tafiya na barka. To, je ka, ne ma sai in shigo, je ka shiga gidan wa, wallahi kana shiga, za ka ji saukar taɓarya a gadon bayanka. A ce, na kashe maƙocina, iyakarta kenan, tunda maƙocina mugu ne. Menene ya kawo ka? Ina jin ka. Bindiga za ka ara min. Bindiga. Wa zan ba wa bindiga? A'a, ba ta yiwuwa. Baka tashi lalacewa ba sai yanzu. Za ka fara. Ban baka bindiga ta. Bindiga, kai me kake da ita? Ko jiya an kama wasu, kowa da bindiga ta. Kai ba ka da ita, aka anshi tau, ka tafi ka ɓata min suna. Ka ji soko, kai ba wannan ba, wai kai ba farauta kake ba ne? In ni farauta nake, kai me kake? Ni ma farautar zane. Ta mutane? A'a, ta nama. Tsaya, bari in ɗauko maka, babu sunana, babu hotona rubuce gare ta. In an kama ka, can kai ka sani, wallahi kai ka sani. Haba, in ta samu, kai sha za a ga harbi, zomo kwa duk inda na gan shi, zan aika dalma. Ta
ina jan gudu. To abu ce ta kaffa don sai an yi aiki da hankali wallahi. Wannan ɗin duk mahaukaci bai riƙonta ya gama lafiya. In ta ji maka ciwo ko wani kai za ka jiya ga jiki nai. Ungwanan riƙa. Yo ya da sauri haka. Ai baka nuna mu yadda zan sarrafa ta ba. In ka ja wanga haka ka ɗau saiti ko ma can ka ga. Ina nan gaba kaɗan. A'a muje mana. Kai dai kawai ka nuna min. To in ka ja wanga ka ɗau saiti, wannan shi za ka jawa baya. Ka daidaita abun da kake son harba. Sai ka saki wuta. Ka dai gane. Na dai gani. Zan jarraba dai kawai. Allah kau da ɓacin rana. Sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai don da ku muke alfahari.